Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa nesa tazo kusa jira ya kare ishara yana musifa da mai taika ma haka duk wani bawa yana tare da jarabawa ga abin da fara ta zanta ta riga ta zanta za ka ga ishara gara daban a kai na haka fara gani ishara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un gani ga wani ya ishi wa na tsoron Allah kuma ranar ruwanka ba a goyen cibi abin da ka shuka shi za ka girba ishara What's your name? Ishara Allah ke miki kani fa gaba dai kaina ya kulli na ma rasa me ya kamata a yi baka san ba ya shigo gona ka ba umma me yake faruwa umma komai ba umma ishara yanzu ina mallan din yake mallan yana can hannun yan sanda umma ne daga mai gari yace a rike shi har sai ya sai dan sa ya kawo kan ki ka tantance in da ya ji wa in da ya ji ishara mashirin shirin umma zango zinari dadin kowa daukar nauyi abba a ali producer mataimakin mai bada umarni muawiya m sharif yawa me da ka saka wallahi ba ni na sace ta ba ni ta ka tsantsan da wannan mutum ni kawai ma ne ku saka min mijina ko kuma wallahi ta shanta lo wannan station din sai ku bar ka mata wuta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimina bada umarni Ismail ATO bashar dadin kowa ishara sai ku yi mana subscribe ku danna alamar kararrawa a tashar mu mai suna ATO Multimedia TV wannan shiri mai dogon zango zai fito nan ba da dadewa ba kar ku bari a ba ku labari wanda diye wallahi sai na kashe shi kowa ya shi ishara